Kamar yadda kuke gani wannan tsohuwa ita ce tsohuwa mai baiwar shekaru, tana da shekara 105 a duniya, kakata kenan wannan da kuke gani. Wannan tsohuwa Allah mata baiwa ƙwarin jiki, kana ganin ta kamar ba za ta iya tafiya ba, a yini za ta iya tafiya kilomita 7 da kafa, kuma ta je tana iya dawa da kanta ko da mai mashin bai ɗauko ta ba. Wannan kawai sai dai in ce daga Allah ne. Kun sabida a zahiri yanzu ko ni da an matashi na shekara 25 zuwa 30 aka ce tafiya kilomita 7 a kafa ba ƙaramin aiki aka bani ba. To ka diba ita. Shi yasa za a ganin matasanmu yanzu ɗan shekara irin 30 kaci mai ɗan shi ya kuma ɗan shekara 60 ko 70, ɗan shekara 40 ma za ka ya shekara 2. To kawai wannan tsohuwa baiwa ce kawai daga Allah. Ga nisa Allah ya mata baiwar shekaru kuma ga ƙwarin jiki a jikinta. Wannan tsohuwa Allah ya ƙara miki lafiya da ƙwarin gwiwa, kuma Allah Ubangiji ya ba mu albarkarku, Allah ya ba mu daushinku, Allah ya ba mu nisan rai da tsohon kwana irin naku amma mai amfani mai albarka da zama lahiya da mutane. Kun ji tana min addu'a. Amin amin. Na gode tsohuwa. Allah sarkin sarauta ya yi muku albarka. Allah sa ku gama lahiya. Amin amin. Kamar yadda kun ji kuna jin murya ta karara ba wani abu daga ciki, ta min addu'a kuma na gode Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah Ubangiji ban mutane da ke tsohuwa don hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin.